wallahi lokacin da gwamna Bello Matawalle yana gwamna hanyar nan ka taso da Gusau zuwa Wuntuwa wallahi bata lalace haka ba. Na tabbatar da yau inda Bello Matawalle yana gwamnan Zamfara wallahi ana sako yan matan nan na ABUG. Ka ko san Bello Matawalle dan ABC ne ko? Ni dan PDP nake amma na tabbatar da zai iya domin yayi sannan shi kadai ne gwamnan da lokacin da ya gwamna a jihar Zamfara in aka kama mutum kwana biyu an sako shi. Gwamna Dauda Lawal da shi da minista Bello Matawalle su zauna tsakanin da Allah su yayi ma juna. Badaru bai san sha'anin tsaro ba. Muhammad Badaru bai san komai akan tsaro ba. Sannan a Sokoton ka ce adawa za a yi ma adawa. Da gwamnatin APC da NPDP duk cikin wahala. Na ji daɗi da mai girma gwamna Ahmed Aliyu ya ɗauko wani mataki na sai an yi screening. Mutanenmu har sun gaji ma da cewar a kai rahoto wurin 'yan sanda. Sojoji da 'yan sanda za su kamo masu laifi 'yan ta'adda. Kwana biyu sai a sake su. To ita hanyar Zamfara ta zama kamar Afghanistan. Mutane a ƙauyuka suna biyan jizya suna biyan haraji ga 'yan ta'adda don su kare su daga wasu 'yan ta'adda. Sunana Yusuf Dingyadi, babban mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar PDP a kan sha'anin watsa labarai da sadarwa. Irin yadda kalubalen tsaro ya dawo a arewa maso yamma musamman a jihohin Sokoto, Zamfara da Katsina da yankin jihar Kebbi da Kaduna da wani bangare na jihar Neja da ke makwabtaka da arewa maso yamma a bangaren gefen Kaduna da Zamfara. So wannan gaskiya al'amari ne mai ban tsoro da turaddadi da tashin hankali ganin cewar a can baya lokacin gwamnatin Buhari an yi ta magana a wannan lamari amma abin bai yi wani tasiri ba kuma yanzu a lokacin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu abin ya ƙara ta'azzara matsalar tsaro ta zama ruwan dare a da inda ba a taɓa kai hari ba a yanzu an kai hari har an shiga yanzu ba ko karkara ba ba ƙauyuka ba an shigo har mayan birane ana kai hari ana yin garkuwa da jama'a ana satar dukiyoyi musamman dabbobi sannan kuma ana yi ma mata da ƙananan yara wulaƙanci na kamar amma ita ɓangaren gwamnati na cewa tana yin duk mai yiwuwa da kuma ƙirƙirar wasu rundunonin tsaro da sauransu na ganin an magance matsalar duk da hakan ba a samun sauƙi? Ita gwamnati ko shi za ta faɗi inda ya fi mata daɗi ba wai abin da al'umma suke ciki ba mafi yawa duk waɗannan bayanan ana iya cewa PR ne na harkar midiya na wasu ƙalilan amma abin da ake magana shine mutane suna cikin wahala mutane suna cikin masifa ko baya ga lamarin tsaro ga matsalar talauci ga yunwa ta ƙara addabar al'umma inda mutane suka haƙura da sha'anin tsaro na gwamnati suka koma sun fi yadda da ba da goyon baya ga 'yan ta'adda domin su samu zaman lafiya abin ban takaici ne jibi abin da ke faruwa a Shinkafi da Anka da kuma ƙaramar hukumar mulki ta Maru mutane a ƙauyuka suna biyan jizya suna biyan haraji ga 'yan ta'adda don su kare su daga wasu 'yan ta'adda suna biyan 'yan ta'adda kuɗaɗe domin su taimaka musu je gonakinsu su yi aikin noma ko aikin damina abin takaici ne dan PDP a Sokoto ce yana murna an kai hari a jihar Sokoto a wasu wurare don ɗan APC na mulki kuma abin takaici ne a jihar Zamfara a ga ɗan APC na murna don an kai hari saboda ɗan PDP na mulki sannan a Sokoton ka ce adawa za a yi ma adawa da gwamnatin APC da yan PDP duk cikin wahala ake ba wanda zai ce maka yana cikin walwala in matsalar tsaro ta ta'azzara halin da ake ciki ba hali bane na daɗi don haka kamata a ce da ɗan PDP da ɗan APC a jihar Sokoto sun zama ɗaya sun haɗa kai a wuri ɗaya a shawo kan matsalar tsaro ba na tunanin wai za a yi magana adawa a Sokoto wa za a yi ma adawa kuma kan me za a adawa. Ya kake kallon kalubalen tsaron ta fuskan cece-kucen da ake samu tsakanin ministan tsaro karamin minista kenan da kuma gwamnatin jihar Zamfara wasu na ganin kamar hakan na haifar da matsala ga yaƙi da ta'addanci da ake yi. Ai duk wanda zai gaya maka gaskiya ya san abin da ke faruwa Zamfara bai kyautu ba kuma ko kaɗan bai kamata a ce an samu saɓani tsakanin ministan tsaro ɗan haifin jihar Zamfara da gwamnan jihar Zamfara wanda ke bisa ba shi kuma saboda bambancin siyasa domin ita Zamfara ita ce kamar zuciyar duk wannan matsalolin muddin ba a gyara ta ba jihar Sokoto jihar Kebbi yankin Nijar jihohin Katsina Kaduna da sauran duk jihohi saboda mutane na bin hanyar nan kuma ta Zamfara suke bi ba a wata hanyar da za ka bi in dai za ka je Katsina daga Sokoto ko in za ka taso daga Kaduna ka zo Sokoto
wadda ta fi maka sauƙi ta fi maka kyau da kuma kwanciyar hankali da ya wuce hanyar Zamfara. To ita hanyar Zamfara ta zama kamar Afghanistan. Hanyar Zamfara ta zama ma wani tarko na tashin hankali. In kai ka tsallake a kan titi to mutanen karkara ƙauyuka halin da al'umma suke ciki ba abin daɗi ba ne, kuma an kasara arewa, ana ci gaba da kasara ta. Ɗan arewa ya koma bai da ilimi, bai da abinci, bai da hanyar da zai iya samun kwanciyar hankali. Waɗannan abu uku sun gagara. Zan baka labari yanzu kan wani abu. Sojoji sun shiga dajin Maru da ɗan Sadau, sun shiga suna operation, musamman ma sun ƙone ruga-ruga na Hillani sun hidari, sannan kuma sun ƙone mashekari na wurin aje makamai na Dogo Gidi, sun kama wani daga cikin manyan yaran, sun kashe wasu daga cikin yaransa. Suna cikin wannan aiki daga Abuja aka turo a dakatar da aikin saboda wata ƙungiyar Miyatti Allah ko Kautar Haure ko wace ce sun yi koke cewa ana kashe musu yan wasu Fulani. Me kai su dajin nan zama ana cikin wannan bala'i? Kwanan nan a Sokoto an kashe mutane wajen 20 da wani abu, baka ji gwamnatin tarayya ta yi ba. Amma nan majalisar tarayya da majalisar dattawa kaga sun dakatar da zaman majalisa suka yi kusan 'yan sa'o'i a 'yan mintuna suna wai magagin mutuwar wanda ya tsara rubuta tutar Najeriya, har da maganan cewar a yi magana kan shi. Amma majalisa ba ta taɓa zama an kashe mutane a Sokoto, an kashe a Zamfara, an kashe a Katsina, an kashe a Niger. A duka 'yan majalisa na miƙewa suna cewa a me ya amfanin miƙewa idan su 'yan majalisar ba su zuwa su ga shugaban ƙasa? Yanzu 'yan majalisar jihohin nan na dattawa da na tarayya me yasa ba su haɗuwa da ministocin su duk su je su ga shugaban ƙasa? Suna ganin shi a sirrance ba wanda babu wani sirri, domin tsimi cikin talauci bai da umfani. Duk yadda kai abu in ba maganin abu aka yi ba bai da umfani. Sannan yau duk da kafofin yaɗa labaran mu sun ba da sanarwar abubuwan da ke faruwa saboda an gaji. Gwamnoninmu ba su zuwa ta'aziyya, ba su zuwa jaji, sun gaji. Mutanenmu har sun gaji ma da cewar a kai rahotorin 'yan sanda. Sannan yau ka ji abin da su ko kwana biyu ba a yi ba da manyan hafsoshin sojan Najeriya suka ce sojoji da 'yan sanda za su kamo masu laifi 'yan ta'adda, kwana biyu sai a sake su. Saboda akwai wasu manya a nan Abuja, akwai wasu manya ƙasa waɗanda ba su son matsalar tsaro ta ƙare. Sannan 'yan ta'adda nan akwai hanyar da za a iya yi, rana guda in ana so a yi maganin su cikin wata ɗaya za a iya yi. Ai an fara lokacin gwamna Bello Matawalle in ka tuna, aka killace aka fara aka dakatar da network, an fara an samu nasara kuma aka koma dawowa aka ce a bari a yanke. Sannan yau 'yan matan Federal University of Gusau FUG yau kwanan su a hannun bandit. Na ji daɗi da mai girma gwamna Ahmed Aliyu ya ɗauko wani mataki na sai an yi screening, sai an tantance mutum kamin ma a yadda ya shigo cikin 'yan sa-kai. Domin me 'yan sa-kan suna iya amfani da 'yan ta'adda suna iya amfani da 'yan sa-kan su shigo kuma jama'a su koma cikin wani bala'i. Sannan bindigar da za a ba su waɗannan 'yan ƙananan bindigogi ba su iya yi. Amma kana ganin me hikimar da gwamnatin tarayya ta baiwa ƙaramin minista da babban minista harkar tsaro duka a yankin arewacin Najeriya? Ai kuskuren da nake ganin shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kenan. Badaru bai san sha'anin tsaro ba. Muhammad Badaru bai san komai akan tsaro ba. Ko gwamnan da ya yi har ya kare jihar sa bai san abin da jihar take da tsaro ba. Amma ga wannan wanda yake shi ya yi gwamna tun da ya hau gwamna har ya sauka cikin bala'i yake. Gwamna Bello Matawalle. Sannan shi kadai ne gwamnan da lokacin da ya yi gwamna a jihar Zamfara in aka kama mutum kwana biyu an sako shi. Sannan shi kawai gwamna da ya yi gwamna wanda yake bin 'yan ta'adda har dazuzzukansu tare da sojoji. Mun gani lokacin da suke fatuwa da sojoji da 'yan sanda. Me ya hana in ma ba a komai a bashi ministan 'yan sanda ko ministan tsaron shi kai ne, sannan a haɗa shi da wani janar na soja a ma'aikatar. Ina laihi ka yi shi ministan tsaro tun da siyasa ce ka ɗauko wani janar ko wani inspector general wanda ya inspector ka bashi karamin minista su je su yi aiki mana. Don haka ni na ga babu dacewa a ɗauko gwamnoni duka biyu wuri ɗaya a haɗa su, kuma gwamnoni nan kowane su yadda yake fuskantar tsaro da na tabbatar da yau inda Bello Matawalle yana gwamnan Zamfara wallahi ana sako 'yan matan nan na ABUG. Ka ko san Bello Matawalle ɗan ABC ne ko ni ɗan PDP nake, amma na tabbatar da zai iya domin yayi a 'yan matan kankara, yayi a 'yan makarantar kankara, yayi a Najan Gebe. Ne yasa ba a samun nasarar ana sulhu? Wallahi ba sulhu bane Alhaji. Wallahi lokacin da gwamna Bello Matawalle yana gwamna hanyar nan ka taso da Gusau zuwa wallahi ba ta lalace haka ba. Sannan duk siyasar da za a buga Abdulaziz Yari ya yi gwamna har ya kare ba taɓa jin yana faɗa da ministan shi na tsaro ba. Haka Yarima ya yi bai taɓa yi ba. Mamuda Shinkafi ya yi har ya kare. Shi ma Bello Matawalle ai ya yi
so akwai abubuwan da ya kamata musulun mu duba